ni na jarraba na gani ganau ne ni ba jiyau ba, ganau ne ni ba jiyau ba. Akwai lokacin da na tashi ina son na ga wani mutum, kuma mutumin yana da saura awa 3 ne ya bar Najeriya. Na rasa yanda zan yi, na kira wayansa, wayan yana hannun odilansa, na yi sai na yi wannan addu'an. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Wallahi take kira ni a waya, kawai sai na ga waya, ina ganin waya sai na dauka, sai na ce na kira waya nake, yace ai saura lokaci kaza na shiga jirgi yanzu haka ba za mu iya haduwa ba, kana ina? Na ce mishi ina hotel kaza, yace to ai hanyar airport ne ta nan zan biyo. Wallahi ya biyo ya zo. Wannan duka albarkan annabi ne, amma wanda baya nema baya samu. Wanda bai rike annabi ba da ya samu ba, mu dai mun rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya koyar da addu'an kuma tawassuli ne. Ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kansa annabi, kafin ma na je kansa abban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kansa annabi ya shiga kabarin Fatimatu bintu Asad. Yace ya Allah ina roƙonka ka gafarta mata saboda matsayin annabawa da kuma matsayi na ni annabi Muhammadu a gurinka. Shi kansa annabi yana tawassuli da matsayinsa a gurin Allah, sai da matsayinsa a gurin Allah mai girma ne. To ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ce maka sai sayyidina Umar da su yi tawassuli da al-Abbas baffan manzon Allah, su ce inna kunna iza ajdabna natawassalu ila Allah bi nabiyina fayasqina wala ana natawassalu ila Allah bil Abbas. In annabi na raye muna tawassuli da annabi, dan haka yanzu gashi muna tawassuli da al-Abbas. Malamai suka ce bara ka taba tsammanin cewa ko ka yi tunanin cewa wannan kamar yadda Ibn Taymiyyah ya yi wani dabara, sai ya ce to wannan yana nuna ana tawassuli da annabi ne zalla in yana raye, in baya raye ba a tawassuli da shi. Sai malamai suka ce kai ka kula, akwai hatsari a magana. Idan ka ce zalla in annabi na raye ne ake tawassuli da shi, to ɗayan biyu ne, Allah yana yi ne dan ganin idansa, tunda baya nan to don haka ba za a yi domin shi ba, ko ku Allah Ubangiji, in Allah Ubangiji shine mai yi, to Allah Ubangiji yana nan rayayye ne baya karewa, ko annabi na nan ko annabi baya nan, to annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya tawassuli da shi. Shi dai al-Abbas, sayyidina Umar da ya tawassuli da al-Abbas, to yayi tawassuli ne yana nuna wa mutane cewa ai idan wasu manya sun gabata to akan nemi manyan da suke matsayinsu sai a roƙi Allah saboda alfarmansu. Saboda haka duka gashi ga hadisin utubi, ya khaira man dufinat bil qaya a'zumuhu wa taba min dibihin al qa'u wal akamu nafsil fida'u li qabrin anta sakinuhu fihi al afaf wa fihi al jud wal karam. Wannan addu'an idan ka je zaka same shi a rubuce a jikin kabarin manzon Allah a yanzu haka war haka, kuma tawassuli ne da manzon Allah. Ya khaira man dufinat bil qa'i a'zumuhu, ya biyayyan wanda aka ne jikin shi a ƙasa. فطاب من ديبهن القاء والأكم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه. توسلي ne wanda ya zo shi utubi din ya yi wannan tawassulin, babansa ya mutu kuma ya ga babansa a mummunan sifa da mummunan kama, amma bayan ya yi tawassuli ya roƙi Allah, kawai yana kwantawa bacci sai aka nuna masa an gafarta wa mahaifinsa saboda wannan addu'a. Ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sheikh Usman ibn Fodiyo a cikin littafin sa Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'ah, duk babi karshen babin sai ya ce bijahi sayyidina rasulillah, saboda albarkan annabi Muhammadu, saboda alfarman annabi Muhammadu.